sabon bidiyo bayan ɓatan wasu yara wanda aka nemi su aka rasa guda 40. Kuma su ka biyo mu a ƙarshen wannan bidiyo domin ganin yadda ta kasance. Ina roƙonka idan baka yi ma subscribe ba haka da wuri ka danna ma subscribe kana kuma danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen masu tushe da asali game da sabbin bidiyoyi da zarar mun ɗaura. Mun gode sosai da irin ƙoƙarin kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci. Tufa shugaban 'yan daba wato mai suna Bello Turji ya saki wani sabon bidiyo na ɓatan wasu yara wanda aka yi guda 40 da yanzu ba a san inda suke ba. Allah ya baki lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta. Ya jikin Islam ɗin? Wallahi kun ga mu da mun asibiti. Har yanzu jiya iya. Amma kuwa kun je Kashiful Ali? Ina ne kuma Kashiful Ali? Kashiful Ali. Ai ni ban taɓa jin wannan sunan ba. To nan ne sha yanzu magani. Su ne su sun san ba da ka suke ba da magani ba. Suna da injina na zamani. Wanda sai sun caja mutum daga sama har ƙasa sannan za su ba shi maganin ciwon sa. Ai sai mu leƙa ina suke ganin za a fiye misali. Cibiyar Kashiful Ali ita ce ɗaya ce da ake mata taken mun sha mun warke mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu bukata hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da kankancewar mazakuta. Ina waɗanda lamarin rayuwa. To masu rai muna fatan ku nishaɗantu da wannan bidiyo da muka ga muku da ma kwallon tashan nan ta mai albarka wato da bubuyi ilagan ta nishaɗantar da ku ta faɗakar da ku ta kuma wazantar da ku don ba kuma subscribe ba ku daure ku danna subscribe kana kuma ku danna alamar ƙararrawa sai Allah ya ƙara haɗa mu a wani bidiyo na gaba.